kuma na karanta kwanan nan wani malami a Saudi Arabia yana bada labari ana aikin hanya sai aka biyo ta wani ƙauye wanda a wannan garin shi ma akwai wata makabarta wadda an daina biso a cikin ta tun shekara 30 da suka wuce. To da aka zo sai aka ce ya za a yi gashi hanya ta biyo kuma kan makabarta ne, shine malamai suka bada fatawa cewa ya halatta a tattona kaburburan, an samu dan kashi ko ne abu sai a tara sai a kai su gefe a yi transfer din su saboda hanya ta wuce. Ana tattaunawa ana ta kwashewa, wani ya ga dan kashi wani ya ga dan waye wani ma ba a ga komai ba. Ana ta yin haka kawai sai aka zo kan wani kabari, ana tonawa sai aga wani yaro matashi saurayi yana kwance kamar ranar da ya mutu ko kamar ma yana da rai, kamar kai magana ya ansa. Kwanan nan aka yi wannan abu, da aka zo aka samu aka ga wannan yaro aka ɗago shi, mahaifinsa yana da rai, shi mahaifinsa tsoho ne dattijo, sai aka sa shi a cikin makara, sai aka ɗaga makarar sai aka kai har gidan tsohon, aka je aka kwankwasa masa, aka masallama, ya ɗan dogara ya fito, sai kawai aka buɗe masa fuskar wannan yaron, ya gan shi kamar yana murmushi. Shi ne ya shafa kansa ya ce Allah sarkiwa ne, Allah ya cika maka alkawarin da ya ɗauka maka kenan. Ya ce a mai da shi, aka ja ka tona masa kabari na musamman aka binne shi. Ne daga baya suka tambaye shi wannan yaron me yasa Allah ya masa wannan abun, duk kaburburan nan da aka gani duk an kwakwashe su ba wani waye, amma nasa shekara 30 da mutuwa amma gashi ne yana nan kamar yadda yake. Shi ne yake cewa wallahi wannan yaron ba wanda yake riga shi zuwa masallaci, kullum yana masallaci a sallar jam'i kuma sallah ba ta wuce shi. Ya ce yana gani abin da yi wa Allah, Allah kuma ya biya masa kenan. To wannan yaron ya rayu a duniya bai kai shekara 30 ba, yanzu ya ci gajiyar sama da rayuwarsa gaba ɗaya yana ci akan sallah kawai, haka kuma zai ci gaba da cin wannan gajiya har duniya ta naɗe. Saboda haka ka aikata alheri sai ka ga alheri ya bi ka har gaba ɗaya ko